Annana Yogurt, fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran Annana Yogurt. Alhamdulillah, na gode ma na zo na Annana Yogurt. Ai yau ba karamin farin ciki ne ba da daga na zo kamfanin Annana Yogurt. Alhamdulillah. Hukumi ba ta kai ba a shigowa. Ba a shigowa. Ki take so. Yauwa Annana Yogurt nake so. Annana Yogurt ta kara ta duniya duk inda dai ana magana ba wata madara yanzu ingantacciya fitacciya tatacciya nau'in madara ba ta face Annana Yogurt. Shi ne nace ni ma ban da kuma Allah ya kawo ni dan haka aje mu madara. Wace kake so a kawo? A domin duka kawo mu. Nan na da yau ke fitar. Zan iya sha amma kuma sai na fita. Ai in ana kasha muna da inda zaka zauna ka sha abin ka anitse. Wai har wani guri kuke warewa na musamman. Akwai tebur musamman wanda zaka zauna ka kwantar da hankalinka ka sha ka ji sanyi a rayuwarka ko da iyalanka ka zo. Akwai gurin da za ku zauna ku sha a sunan da ku alhamdulillah hankalin ku kwance. Kwastomomin ku fa na waje in suna buƙatar Annana Yogurt a ina za su samu. To wannan alhamdulillah duk fadin Kano ba inda ba mu da reshi sannan kuma makotan Division duk fadin Najeriya ba inda ba za ka samu Annana Yogurt ba arewaci da kudanci. Samun su a lera. Ai alhamdulillah yau ina cikin farin ciki na gode. Malam Habiba ina kuɗin kuma ga kuɗi. To ai saboda tsawon kiɗimewa da dai na Annana Yogurt wallahi na ma manta da kuɗin. Kai sai dai kuma ba ni da kashi sai na je POS. A to ai alhamdulillah ai ta kwari da su ma ka ga muna da su. Muna da POS ko da ATM ka zo za mu samu cire. Wai har POS ɗin ka bayan ka siya ma harka cikin sauƙi. Har da POS. Alhamdulillah. Yawwa sawa. Shi ya sa Annana Yogurt, fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran Annana Yogurt. Za ku iya samun madarar Annana Yogurt a kowane bread branch mafi kusa da ku. Bugu da ƙari muna da gurin da in ka zo kai da iyalanka za ka zauna ka sha cikin nutsuwa cikin walwala da kwanciyar hankali. Ko da ba ka da kashi muna yin POS take a sallame ka cikin kwanciyar hankali. Kai kamfanin Annana Yogurt ba ta tsaya iyaka nan ba. Muna da abubuwan hawan da in ka sai kaya za mu kai maka har inda kake a faɗin ƙasar nan. Annana Yogurt sai kun zo.